Alhaji namu fa ya samu. Kai. Alhaji kada ka damu, Usmaniya mutum ne mai son al'umma. Kai yaya ba za ka kace mun wani kada da damu. Alhaji ka saurare ni mana. Alhaji shi wa Usmaniya mutum ne mai son talakawa. Haka da ke san mutum. Sannan yana so ya ga kowa ya ci gaba. Haka da ke san mutum. Kuma shi shugaba ne mai adalci. Haka da ke san mutum. Kuma Alhaji na san kai da shi akwai amana mai ƙarfi. Ni na tabbata yau kai kana daga cikin masoya na gaba daya. Shi ne nake so al'ummar Caranci da Rima da Ɓata Garawa su fito kwansu da kwalkwatar su goya mashi baya. Gaskiya. Ko ba haka ba taska. Ba kyauta ta kuisi. Har kai za ka yi magana haka. Ni? A'a taska ka fa ce wani abu. Ni ka ji na yi magana? Mana na ji lokacin da ka ce wani abu. Ni? Idan ka faɗi ma Alhaji abin da ka ce kawai. Albawa alheri. Haka da ke san mutum. Rimi yan Caranci da Ɓata Garawa yanzu duka mun amince Usman.